rage ladan. Amma in tun daga farko ta ɓaci to akwai matsala a ciki. Shi yasa duk aikin alkhairi da zaka yi kafin ka fara ka samu nutsuwa ka roki Allah ya baka ikon yi don shi. Mafhum? Tayyib. Wa ahyanan yakunu al-amalu lillah. Wani lokaci aiki yana zama don Allah. ولكن يدخل معه في بدايته الرغبة في ثناء الناس أيضا كفار أيكم دون الله ما كانت كني سيدا ما كان شاء متاني سيبا أبن كي كان فدعين يبنسو كوستي كائية كرندروا كوستي كان دا متنشي كوستي الله يباك كارفين هدا كوستي كان قراءة مدادي كوستي كائية مثل دوكي قدية دوكيا سيدا وانا أبي بجرو وانا كم يكوتي وحنير الله يعني يكون لله وللناس أيضا أنا ولن yana yi don Allah amma kuma yanzu akwai don mutane ba min albidayati tun daga farko yana yi don Allah kuma iya neman wani abu don mutane fa hada aidan habidun wannan ma iya rusa aiki gaba ɗaya ko lada kwade ba a bayarwa akai ko lada dai Allah baya bayarwa wa man dakhala fi salati hadhihi niyyatuhu duk wanda ya shiga sallah wannan ce niyyarsa yana so kai mutane su yana sallah ko kuma Allah da ya ce ai sallah zai yi amma dai gare jama'a su gani kada a ce ba ma sallah anna halin nasu iyaye da mutane fa innaha fasida wannan sallar ma ta ɓaci yajibu i'adatuha wajibi ne a sake ta take ma idan ka tuna a na fai ne karwa ne ce ban yi ba tun ma baka bar masallacin na sake sabuwar maka alkhairi don da man rugu an ruza ta auren Allah matukar da man ba don Allah bane wannan kai kanka shari'a ta baka daman aure aikin ka anan aikin da ka san don Allah kai kana ta kokari kana taya kai shedan to a nan ne fa baka sani ba an karba ko ba a karba ba amma wanda kai ka san tun farko ba Allah kake nufi ba Allah baya bukatar sa wanda ka san tun farko dan Allah kake amma bayan dan Allah kana yi da mutane shi ma Allah baya bukata wannan ga kanka kai tsaye sake shi ma shi fi alkhairi shi yasa wallahi alazim karban aiki wallahi alazim dan adam bai da musifa a duniya da ta kai rashin sanin aikin da yake ana karba ko ba a karba shi rushewan aiki da kanka zaka san ya rushe dan nan ka san ba Allah ka nufa ba to wanda aka karban ne baka sani ba مفهوم؟ طيب فالله عز وجل يقول في الحديث القدسي الله أنا فلا تشن حديثي القدسي أنا أغنى الشركاء عن الشرك نيني مودعة وند أكي من شركة تعرنسو من عمل عملا دكوان وند أيكة أيكي أشرك فيه أحد غيري يمن تاريا دا ونينا أتكين أيكي تركته وشركه لا بشك لا بشركه taraktuhu wa shirkahu babu alaka tsakanina da shi da shirkar da yake yi babu wata alaka na share shi da wannan aiki din babu alaka na bar mar aikin sa na bar shi wannan hadisi ya zo cikin sahihul jami' hadisi na 482 Allah ya bamu ikon yin aiki don shi ba don kowa ba hada dalil ala annahu idza wafaqat an-niyyatu lillahi niyyatan ukhra wannan shine idan niyya don Allah ta dace da kuma yin niyya ba don Allah ba a cikin niyyar akwai Allah akwai kuma wani Allah min al-bidaya tun daga farkon aiki hadith al-amal aikin ya rushe gaba daya tun farkon aikin kayi sallar don Allah amma kuma kar a ce ba ka yi kana so wanda zaka sallar sai a wani iya sallah tun farkon zuwan ka masallacin to wannan aikin ya bace sallar babu ita sai an sake zaka ba da sadaka kana neman taimako addinin Allah ma dai bari ka cire dai saboda jama'a su ce wani ma yana taimakon sai ka cire ka bayar don su gani amma dai don addinin Allah ka taimaka wannan aikin ma ya rushe shine aikin ya faɗi gaba ɗaya bil kulliya shine man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu jama'a bacin aiki ne sauki ne Allah ya kare mu daga bacin aiki Allah ya kare mu daga bacin aiki Allah ya kare mu daga bacin aiki wa minha daga cikin ayyatara ar-riya'u 'ala al-amali asna al-amal akwai inda yake bijirowa aikinka asna'ul amal wato kenan a tsakiyar aikin ba tun daga farko ba wancan mai bata aikin tun farkon aikin akwai Allah kuma akwai wani Allah to wannan kuma a tsakiyar ka fara aikin don Allah ne a tsakiyar yin aikin sallah ne azumi ne karatu ne qira'a ne ka fara don Allah a tsakiyar karatun sai shi ya kawo maka kuma ba don Allah ba a ciki sai ka samu Allah da wani Allah a zuciyarka mafhum fa huwa yabda'u lillahi ya fara aiki don Allah walakin yatara alaihi tari'un sai mai bijirowa ya bijiro masa هذا إذا جاهد العبد نفسه أنا إذا باوا يقوكري يكار كان سرك شيطان فعمله صحيح قوكرين بيك يكار أيكن سرك شيطان يقول الله أيكن سئيا من الله فيها كلام دون أفركم أيكن يا نش الله كلامي أتكيان أيكن شيطان يزو مهم من جماعة أيكن ده تنفرقوا أكي بعدون الله بايا سو
aikin da tun farko aka yi don Allah amma da wani Allah tun ba a fara ba shi ma Allah baya so ya rushe. Aikin da ka fara don Allah kana cikin yi sai shedan yanzu sai kana kokarin fin karfin shedan kana yunkuri yana yakar kana yakasa kana cikin aikin da ikon Allah wannan aikin bai baci ba. Shine yace fa amalahu sahira ikon Allah aiki iyana a zahirin sa aiki yana nan muna kuma fatan Allah ya karba. Wa idza ghalabahu riya'u idan riya sai ta rinjaye ka a cikin sallar daga farko babu riyar a tsakiyarta sai ta zo ka sai ka fara yin sallan ba don Allah ba ko ka fara ruku'i ne kyau ba don Allah ba ko kuma sai ka nuna khushu'i a sallah ba don Allah ba ila akhir sala zuwa ga karshen sallar har karshe daga tsakiyar sallah zuwa karshe baka fi karfin shedan ba ka sake kawai shikenan sai murkushe ka fa fi sihhatiha shakkun a cikin ingancin wannan sallah ma akwai magana akwai kokonto tare da rabin ta don Allah kake a ƙarshen ne shedan ya zo shi amma sai ka sake kawai sai ya zama ka fara manta da Allah kana kokarin gamsar da jama'ar da ke sallah bayan ka ko kuma ka fara karantarwa don Allah a cikin karantarwa sai kana kokarin gamsar da jama'ar da ke karatu a wajen ka to daga nan sai aikin ya bace in kai wasa fi sihhatiha nazar ma ne ta cikin ingancin sallan nazar akwai bincike kai tsaye ba musallama cewa sallah nan ba sai an yi bincike abin da aka fi zato shine aikin na iya baci gaba daya sai dai in Allah ya sa kana ta kokarin fin karfin shedan nan har karshen sallan baka sake shedan ba kuna kiki kaka iya shigo maka da wani abu kuma kana tuna Allah kana tuna azabar Allah ga wanda ya ba don Allah ba kana tuna cewa fa shedan ne yake maka wannan kana neman isti'aza kana zuwa sujada kana neman Allah ya kare ka daga shedan a cikin sujadar ma da kake yi da ikon Allah Allah zai sauwaka maka bacin aiki ko da har karshen sallar shedan iya ka maka wannan kai kana ya kassa muna fatan aiki da ikon Allah ba zai baci ba Allah ya kare ayyukan mu daga baci wa min hada daga ciki anna ba'dan nasu ya amaru lillahi ana iya samun kuma wasu mutane suna aiki don Allah ne walakin yuriduna ashiya'an dunyawiyya ma hadha al-amal sai dai bayan kuma Allah fa iya neman wani dan mata'i kuma a duniya akwai Allah kuma akwai duniya aikin a nan wurin ashiya dunyawiyya neman wasu abubuwa na duniya sai dai neman abubuwa a duniya din a bambance nema a wajen mutum da kuma a wajen Allah in kana neman a wurin Allah ne ya kawo maka dauki cikin duniyar da kake nema wannan malamai suka ce baya bata aiki in kuma a cikin ibadar ne kake nema wani yadda da kai da ibadar har ya ba ya taimake ka da duniya to ne na iya bata aiki karajin kharaja lil hajji wat tijarati kamar mutum ne ya je aikin haji amma sai dan dunkula kudin sa 300 a aljihu ya ji kafin na sauki a Saudi Arabia ko akwati na sauki a Saudi Arabia ko turaren wuta ko turaren fesawa ko kayan aure wasu ne ke sauki wasu ba sa yi sai kokarin ya je ya siyo kaya ya yi wannan kuma ya yi tijara mun yi aikin haji da wani tsohon soja idan ka je aikin haji ana baka kilo 40 ne na luggage ɗinka sai hand luggage 10 da ya je Madina tun ba a fara aikin haji ba sai ga babu abin da ke mai arha a zahiri da ya taya irin shinkafa yar gwamnati buhu ina ji malam Kabiru ka san kissa yawa malam Kabiru ya je shekara ya san kissa muna gida daya to a gidan a kuskure sai aka ce ni ne shugaban gidan gaba daya muna tare da ke faruwa da ya je buga calculator sai ya ga buhun shinkafar a nasa littafin ya tashi 1000 da yan kai ne shi kuma a kasar sai yana saya wajen 500 da yan kai sai ya ga sauki da ya sai ya buhu 3 to a nan kadai idan ka dauka kaddara an bashi 40 kg kaddara an bashi 50 to zai biya kudin buhu biyu nawa 100 kg to kilo ɗaya ana lissafinsa ne kilo ɗaya za ka biya riyal 10 400 to ka yi 400 sau 100 nawa ne baka zai baka 40,000 to zai biya kudin kawo buhu shinkafa 40,000 wannan shinkafa jama'a ta zo a sauki ko a tsada aka kawo labari na same shi ba zan kira su wasu wargila sun ne ya ce ana gani wallahi a da haɗe ya ce babu ita a gida ne wallahi to yanzu wannan idan da niyyar kai shi aikin hajji kai sai ka bashi kuɗin ya kasuwanci bai fi alkhairi ba mutumin da kai je Saudi ya siyo buhun shinkafa ka san yunwa nake damun sa to ka masa maganin yunwan nan ya samu jari shi fi alkhairi gaba ɗaya ba tun farko to akwai jama'ar mu da wani idan ka ga ya ɗebo kaya ya zo airport inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai ka dauka kayan gaba ɗaya sai musamman mata ɗiban karan mawutaciya suke yi wa kaya gaba ɗaya ta da daddamo ta zo kuma airport ko kuma wajen awu ta kuka to ya fi da aikin hajji don hajji da kuma kasuwanci
fa hal hajjuhu habitun am la, shin wannan aikin sa na baci ko baya baci? malam yace aljawabu la, aikin sa baya baci. wanda ya je aikin haji yayi haji kuma ya kasuwanci, ai ba an ce maka ya je neman kuɗi a hannun wanne a Saudiya ba, a'a ya je neman albarka Allah zai a cikin kasuwa. shi yasa akwai mamaci da kayi ibadan ka neman wani ya maka ni'ima da kuma kayi ibadar dan ne dan a wajen Allah kake neman wata ni'ima. ayyan kana iya sallah kuma kai sujada kana sallah sai ka ce Allah ya kawo maka dauki a duniya, in gauru ne Allah ya baka gimbiya wance, in mace ne Allah ya bata da skin da riɗi, ko ba haka? ai duk wannan a duniya kake nema. wani kasuwanci yake na sa goshi a kasa zai ce me Allah ya sa kasuwa ta dafi, ga wani ba a daidai da sahu bai ce a daidai naira a hada kafadu, abin wanda yake ga hujja a daidai naira kuma a hada kafada. kaga wanda yake gaya maka suna akwai abin da yake nema. to in a wurin Allah kake neman a cikin ibadar, wannan da ikon Allah bai bata aiki, sai dai ko anan kuma wanda kuma kai tsaye ibadar yayi to ya fi sauki, amma kai da ikon Allah aikin ka baya baci in a wurin Allah kake nema da wannan ibada din. aljawabu liqiyamid dalil, aljawabu la yake baya baci. limaza, me dalili? aljawabu dalili shine liqiyamid dalil, saboda akwai dalili akan wannan dalili ya tsaya. قال الله عز وجل الله يتي ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. أتكلم بقرة آية 198 الله يتي باب لي في غريكم كل يفعل الله غورن الله. farlan ne shine kasuwanci, ayar na magana akan kasuwanci ne. in ka je ya gama aikin haji ka kwabe hirami ka gama kwanakin ka na mina, in ka dawo da dan kudi hannunka babu laifi ka dan sayo wasu ababe ka dawo gida kuma ka ci riba, babu laifi. na san akwai bawan Allah da duk shekara yakan yi kokarin zuwa aikin haji daga wannan gari da nake magana, yake ce mini duk shekara yakan je, ma'aikaci ne na gwamnati a state government. duk shekara idan ya je shi yakan rike kuɗi, ya je ibada sai ya rike kuɗi, kuɗin da ya rike zai kasuwanci a iya tafiyar, in ya dawo kuɗin kujerarsa a duk shekara yana fita a riba da ikon Allah. shi kokarinsa ya samu dai kuɗin kujerar ya fita a riba, zai je dan siyo kayayyaki, ka ji shi ya tafi share Mansur share 60, ya je ɗebo kaya ya zo hadan gida gida da ikon Allah yana kusan darekta da komai dai zaga ya dan sayar, da ikon Allah ya aikin hajjinsa ya kuma dawo ya dan taho da dan abin da kuma riba ta zama riba, kaga abu yayi daidai da ikon Allah. shi da kansa ya je nemo irin yan AC kanan nan za ka ga yana saya yan kayan mata dan gwalagwale akwatuna haka zai hada ya je ayi awu a gama komai ya kawo nan ya zo ya harkar kasuwa da ikon Allah, kujerar da riba ce. to ko kai a yanzu aka ce ga shi za a dan baka jari, in ka je akwai garanti za ta fito a riba, Ustaz Ibrahim za a je ko ba za a je ba? aha ka da sun ga yadda kai wadai kawai ba ce ne ran baka mace bayi ai mutum da yace zai baka yassa ko wani zai ga dan yaga ya ga dan yaga da gaggawa ya kai za ka je ko ba za ka je ba? Ustaz zai je da yi ga Allah. don haka babu laifi in kasuwa ne ka je ka yi, ka tafi ibada ma sai kai kasuwanci, ai kaga ba zuwa kai gaban wani kai ne ka roƙa balle aike ba ci ko Allah ka nemi taimakon sa a cikin wannan. lakin amma duk da haka ma ne yace hal ajrul ladhi kharaja lil hajj wat tijara mithlu alladhi kharaja lil hajj faqat, shin ladan wanda ya fita don aikin haji da kasuwanci daidai ne da ladan wanda ya fita kuma kawai don yin aikin haji kadai? mutane biyu ne, jodoma da mudi misali. jodoma da yaje shi zai aiki haji kuma zai kasuwanci ya ci riba, ku yi haƙuri ba san ko sunan wani kakana ne? yau kai mai sunan ya haƙuri. sai fita da iko Allah zai yi kasuwa bayan ya gama, zai aiki haji ya gama zai yi kasuwa, shi kuma mudi ya ce haji kawai zai je yi. shin ladan su ɗaya ne? la ba ɗaya ba ne. aljawabu la qata'an malam yace ba ɗaya ba ne, qata'an ladan su ba ɗaya ba ne. wanda ya fita don aikin haji kada ita ce niyyarsa ba kasuwanci, ladansa bai ya fi na wanda ya je shi kadai, wanda ya je kuma da niyyar kasuwanci afwan. wanda ya je don haji kadai ladansa ya fi na wanda ya je don haji da kasuwanci, amma idan ya yi hajjin kuma ya kasuwanci ko na farko ne in ya cika sharuɗa da ikon Allah a wajen Allah aikin hajjin karɓaɓɓe ne kuma ya sauke rukunin musulunci. mafhum tayyib, yana yin wannan da ikon Allah qat'i ya sauke rukunin da addinin Allah ya dora a kansa, babu kokonto akan wannan da ikon Allah. muna fahimta da kyau? idan sun yi tarayya yi don Allah kenan, in kowa don Allah ya yi, to wanda ya je da niyya ɗaya ya fi wanda ya je da niyya biyu. walidhalika warada fil hadith as-sahih, ya zo cikin hadisi ingantacce anna sariya akan lalle idan aka tura sariya rundumar yaƙi wanda babu annabin Allah a ciki,
idan kharajat lil jihad sai wannan sariya ta fita don yin jihadi fa ghanimu suka samu ganima da yawa ta'ajjalu thuluthai ajrihim wannan ganimar da suka diba bayan sun yaki sun kashe kafirai suka debo ganima to sun ci kashi 2 cikin 3 ladan su gaba daya ko yaki ka je ka kai jihadi idan ka samu ganima kada aka raba to wannan ganima ita ce 2/3 ladan ka da yakin kashi 2 cikin 3 ladan ka da yaki kenan wa baqiya lahu thuluthul ajr saura kashi 1 cikin 3 lada ne saura in ana ba da lada 3,000 to in ka samu ganima lada 2,000 da saura lada 1,000 shine wa baqiya lahu thuluthul ajr faqat 1/3 shi ya saura wannan hadisi ne da yazo a cikin bukhari walakin idan lam yaghnamu shay'an sai dai in ba su samu ganima ba kwata suka je suka yi yaki suka kammala yaki suka dawo ba ganima wadancan din kafiran ba su didi ba sadada kana lahumul ajr kulluhu da ikon Allah duk ladan iyanan 3/3 duka 3,000 sai a ba su dan Allah suka yi jihadin inda don Allah ne baya ga wannan wala annahum kharaju fi sabiyatin kuma in za a fita yaki a cikin runduna falam yusabu kun je kun yakin kun gama babu wanda aka ji wa ciwo kowa ya dawo lafiya kalau babu abin da ya faru ya kaje kafiri ne kawai kana ajruhum lalle na da wadannan bai kai alladhina kharaju fa usibu suka fita yaki aka ji musu ciwo ba in ma ka je ba ganiman sai ka da lafiya kalau to wanda ya ji ciwo in don Allah ya yafi kana da auren Allah shine ghairal ladina kharaju fa usibu bai kai na dan wanda suka ji ciwo ba kalmar asaba a yaki shine jima ciwo kamar da manzon Allah da ta da commanders za a fita yakin Mu'ta fa amara alaihim suka ce Zaid ibn Haritha qala fa in qutila Zaid aw usiba fal amir huwa Ja'far ibn Abi Talib fa in qutila Ja'far aw usiba ta kalmar fal amir huwa man Abdullah ibn Rawaha fa in qutila Abdullah aw usiba falyatakhayar al muslimuna min anfusihim amira musulmai su duba to wayan shugaba sai su dauka cikin gaba daya mafhum tayyib wa hadha ma'ana qawl as-sahabi wannan shine ma'anar maganar da sahabi ya faɗa daga cikin sahabbai yace minna man mata a cikin mu akwai wanda ya mutu wa lam ya'khudh min ad-dunya shay'an bai samu komai a duniya ba yayi musulunci hidima gaba daya amma bai taba samun wani sakamako na duniya daga cikin musuluncin da yayi hidima ba misali Mus'ab bin Umair misalin Mus'ab bin Umair wanda shi yake cikin wadata ma yake cikin yalwa yake cikin kwanciyar hankali a lokacin da Mus'ab yake gaye dan gaye sosai a garin Makka ba dan gaye da ake ji da shi irin Mus'ab ko temple ne ya je ziyara wannan daga ranar kun samu daraja kuma za ku rika alfahari to ai Mus'ab ya taba ziyartar mu a wannan temple din kayan da yake sa na gayu a Makka duk yan gayun Makka ba wanda ya sa a fa lokacin da ake gaye ba addini in ana gaye ba addini an fi shedanci da morewa fiye da gayen da ake da addini yanzu da kake gani goyin mu suke dan gayen nan wallahi fa da akwai musulmai ne in yau da ba musulunci to da shedancin da gayancin sai yafi wannan muni yanzu ba yadda yake gayen nan bai shagiya ya bugu kar ka kuskura ka je gaba saka zagi manzon Allah wallahi yana juya sai dauko ainihin takwabi ko ya dauko adda sai ya datsa ka biyu in kai magana ce manzon Allah ya zaga duk yadda kake ganin sa wanda ya faru sata aka je wani gida wanda suka je sata da musulmai da kuma wani kafiri shi musulmin da ne raunin imani sun jaje sata so a cikin sata mai gidan ana buɗe yana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm sai wannan kafiri ya ce kai bar karanta wannan iskancin sai musulmin ya ji ya kalle shi dan fashin yace kai Qur'ani ne yake karanta yace iskanci yake yace kai ayatul kursi ne fa ayatul kursi ne ayatul kursi ne fa shi wannan kafiri sai kare zagin ayatul kursi har sun fara tattara satan shi wannan musulmin sai ya harbi kafirin sai ce wallahi ba za a yi satan ba za a yi ba kuma iskancin yanzu har ya kai mu zagi ayatul kursi iskancin yanzu ya kai haka yake shi yanzu iskanci ai bai kai haka ba kuma zagi ayatul kursi a cikin iskanci yace ba wanda ya duk wanda ya dauki ka gidan sai ya harbe shi a kuma daukan an isa yace ai iskancin bai kai zagin ayatul kursi ba kuma yanzu dai abin bai kai haka ba to wai kaga addini ne yasa wannan ake ragewa ustazu da kai ina ji muke tafiya da muka kwanakin nan akwai dan uwa daga cikin ustazai da ya taho daga azare ya kama hanya zai yi yola yan fashi suka tare su suka ganshi ya kwanta wani yanzu dan fashin sai ganshi da gemu wannan ustazu ne tashi kana ne ba labari duk magana da kai sati ba tashi ustazu ne wannan tashi ustaz ba a gama can aka dauko jaka sa iya ta Allah la kana dauke daidai ce jaka mai dan kyau a motar kuma ba da musu kuɗi ba wasu muhimman credentials a ciki zakara wanda ya ce ta wace fita Kaduna ne a ciki
sai dai ce ustaz ba za mu dauka maka mu din ma fa ku ne ba abu ne ya canza wai su din ma su ne ana shedanci a duniya wallahi wala mu din ma ku ne mu din ma mu duk su din ne abin ne dai kawai ai hakuri kaga an shiga musifa wato duk yadda kake gardin nan sun lalace yan fashi barayi yan nigogin nan wallahi wai da dan sauran Allah ne fa a zuciyarsu akwai dan kadan ko da 0.1% ko dai dugo ne ko dai dan kadan akwai shi ne sauki amma in babu wannan to ya za a yi to Mus'ab yayi gaye ne lokacin da ba addini uwarsa mai dukiya ce ana ji da ita a garin Makka yana hawa irin dokin da yake so yana sa kayan gayu da yake so duk irin kayan break dance da ake bukata ya mallaka haka in ya zo wajen kuma alfahari kuke da Mus'ab ya zo wajen mu temple din mu Mus'ab ya kawo ziyara haka daga nan kun samu daraja sai ku dan gayyato shi dan ziyarce ku to Mus'ab bin Umair ya zo shiga addinin musulunci wannan bawan Allah ya kai matakin da gayin da yake ciki ya rasa ma masa azaba ta sa aka daure shi a gida aka ma dukkan nau'in azaba ya kama hanya ya tafi Abyssinia Habasha da kafafin daga garin Makka suna ta aka ce garin Makka komai yanzu iskiliya musulunci ya tabbata ya ketare suka ketare Red Sea suka dawo garin Makka suka samu abun ya fi muni ya koma aka zo garin Madina ya kai label din kayan da zai sa bai mallake shi ba manzon Allah ya kalle sai daga zubar da kwalla iya tana ni'imar da yake ciki hakura saboda addinin Allah tarihinsa akwai abun sha'awa wannan yasa bisa ga munasaba da wannan a cikin ƴaƴan sanya mai suna Mus'ab don yi masa mai suna saboda duk wanda kan tarihinsa zai san akwai abubuwan sha'awa kuma akwai takarda da ne compiling wani lokaci na ga akwai tarihinsa shine ma na farko a cikin takarda din Mus'ab dana bai da lafiya ina roƙon addu'a a hannunku bil hakika yana cikin jinya mai dan tsanani da nake neman dauki na addu'ar ku da ikon Allah مثل مصعب بن عمير إرم مصعب بن عمير ما أخذ شيئا هل يبقى الدنيا بأتبعي ونياكي كي تيد أكد يبقى غنيمة أكتب عشان الشياء شوانا أبو با tun da ya shiga musulunci har ya bar duniya ya yi hidima a duniya wa musulunci din da ikon Allah bai ci wani alma da more na addini ba an je yakin Uhud a nan aka kashe shi saboda karya umarnin da aka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kana sauka dutse aka sauka ana yaki sahabbai sun ga bala'i wasu sun gudu Musa ana yaki aka sari hannunsa ana kokarin ya gudu ina yake tafiya shaidan ya zo filin yakin Uhud yana cewa kutila Muhammadu an kashe manzon Allah sahabbai wasu hankalin su ya tashi za su gudu an kashe manzon Allah ko mai fara musulunci ya kare suke tunani za su gudu Musa na cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin ana sara da dan jikinsa yana karanta ko manzon Allah ba duniya muna nan daren a cikin addinin musulunci komai zai faru ya faru ba za mu juya wa Allah baya ba manzon Allah dan aike ne addinin na Allah ne kuma Allah baya mutuwa har aka ɗauki rayuwar Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu irin su Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu asadullah wa asad rasulillah sallallahu alaihi wa sallam ko manzon Allah ya bar duniya suka ce suna nan a cikin addinin Allah fa kullu jihadihi wa amaluhu intaha bil maut jihadin sa da aikin sa duka sun kare da mutuwa bai samu magani ma shi ya ci ba yana cikin likafanin da za a sa Mus'ab bin Umair wallahi abin da ya shahada sanda manzon Allah ya rasa shi likafani ordinary likafani yau da kai naira 500 ba za a lullube ka wannan bawan Allah Mus'ab bai da shi in an rufe kansa kafar ta bude in an rufe kafarsa kai ya bude manzon Allah ya ce a rufe kansa kafar a sa ganye yana tsaye akan gawarsa yana cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا sun mutu akan addinin Allah kuma ba su juya wa Allah baya akan addinin nasa ba yadda suka sallama zuwa ga Allah har suka bar duniya haka suke suna masu sallamawa zuwa ga Allah fa aina amsalu Mus'ab radiyallahu anhu fi hadhihi al-umma aina amsaluhu manzon Allah da kansa yace wa ma baddalu tabdila sun yi imanin ba su jirkita imanin su ba ba su canja imani ba sun yi kai zuwa ga Allah gaba daya shahidan fi sabilillah yayi shahada a tafarkin Allah wa minhum man akharahu Allah azza wa jalla a cikin su akwai wanda Allah ya jinkirta wara al-futuha akai na sauri da dama a duniya aka bude gari kaza aka debo ganima aka bude gari kaza aka debo ganima sahabbai suka kai matakin da dukiya yawa ma ta yi har taimako ake kaiwa kasashen da ba su da wadata musamman sahabbai suka samu ganimar da a garin Madina ba mai bukatar ta Umar bin Al-Khattab ya fara diban ganima radiyallahu anhu ya tura gwamnoninsa irin su Sa'id bin Amir radiyallahu anhu
haka ake tura musu ganima saboda duk garin Madina ba mai bukatan dukiya, kowa ya wadata, kowa multimillionaire ne o multibillionaire ne, amma Mus'ab ɗin sahun farko a musulunci ya kafa ya fi karfin sa. Da wannan malam ke nufi cewa fa irin Mus'ab ladan da muke tsammani a wurin Allah nasu yafi na wanda ya samu fatihi ya zama millionaire dalilin yakin da yayi. Shi wannan haka ya koma zuwa ga Allah ne kafa ma bai da shi. Wa akhadha min al-ghanaim akwai wanda ya ɗebi ganima, ya ci ganima, ya samu ganima a rayuwa. Wa laysa fi hadha shay, wannan bai da komai in an gwanda da irin su Mus'ab. Fa halalun ay ya'khudha min al-ghanaim, halal ne ya dauki wannan ganima din, amma bai kai irin su Mus'ab ba. Bai kai irin Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu an asadullah wa asad rasulillah. Darajar wannan bai kai irin waɗancan bayan Allah da suka gabata ba. Daga cikin wanda suke zargin kansu bayan an yi fitu an yi nasara sun yayi gari sun mulki billions na naira ga irin Abdurrahman bin Auf radiyallahu an, dan kasuwa ne neman kudin yayi dulluni ala suqil Madina, yake ga su Sa'id bin Rabi'a radiyallahu an, abinci ya saka a gabansa, azumi fa ba sabon Allah ba picnic ya je shi ba shedanci ya je ba stadium ya je ba, azumi yayi na lafiya don ya bauta wa Allah. Aka kawo abin buɗe baki gaba gare shi ya ga silif ɗin abinci kala kala, nan nama ne, nan kwai ne, nan kaza ne, yayi buɗe baki sai gagar cin abincin. Yace qutila Mus'ab wa huwa khairun minni, an kashe Mus'ab ya fi ni alkhairi. Falam najid lahu kafan, ban samu kafani gare shi ba. In ghuttiya ra'suhu bada rijla wa in ghuttiya rijlahu bada ra'suhu. Idan mun rufe kansa da kafani kafa ta bude, in mun rufe kafa kai ya bude. Wa qutila Hamza bin Abdul Muttalib wa huwa khairun minni, yace an kashe Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu asadullah wa asad rasulullah, yace yafi da alkhairi inji Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Yace wannan duk sun yi shahada sun koma zuwa ga Allah. Thumma busit wala min ad-dunya ma busit. Yace mun ga shi an shimfida duniyar sahabbai, mutum ya zama multi-billionaire. An utina min ad-dunya ma utina, ko kuma an ba mu duniyar yadda muke bukata, dukiyar muna yadda muke so da ita. Yace wa qad khashina an takuna hasanatuna qad ujiyat ilayna, muna jin tsoro kar ya zama ayyukan mu na alkhairi ne, aljannar mu Allah yake ba mu a duniya. Kar fa ya zama aikin alkhairi da muke tsammani a aljanna ne Allah yake kawo shi gare mu a duniya. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم فاليوم تجزون عذاب الهون والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. أبنت ما زي تنبو تباكي غاغرا إياتنا إلى حال إلى مصعب بن عمير إلى حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه سكب الدنيا manzon Allah ba fansa a kashe, har yace wallahi na rantse da Allah akan Hamza bin Abdul Muttalib sai mun kashe shugabannin kafirai makiya Allah mutum 70 a matsayin fansa. Allah yace yayi yawa ku kashe kwaya daya, fa in aqadtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahu khairul lisabirin. Baffin manzon Allah amma suka waye gari da kafani da za a sa su babu hali a ciki. Yau duba rayuwar da ake ciki, yau da kafani ya gagarin musulmai. ومن هذا الباب ما لن يتي أتكون من بابي ما يأخذه مثلا أبن ديكي دوكا مثالي الآن أيام مدرس الدين مي كرنت هذا الديني أصلا ياشي أكن سنري الديني يكي كرنت الوا yana karantar da shari'a, iya karantar da qur'ani, iya karantar da hadisi a bashi. Aw imamul masjid ala amrihi, ko limanci yake kai liman ne to mun baka 10,000 20,000 30,000 ko 3,000 ko 2,000 a ce ga salari. Idan lam yakun ya'ishu illa bihi, in ya zama ba zai rayu ba sai da wannan, hadha yajuzu an ya'khudhahu, to in ba zai rayu ba sharadin kan mu fahimce shi, in ba zai rayu ba sai da wannan zai dauka, amma in zai rayu fa ya hakura shi yafi alkhairi a musulunci. Ya karantar da addini ba ko kwabo shi yafi alkhairi, yayi limanci yayi duk hidimar musulunci ba ko kwabo, in dai zai iya rayuwa shi yafi alkhairi, kuma da ikon Allah ko mutum ya hakura zai rayu da ikon Allah. Babu abin da zai hana ka rayu, kai sacrificing komai kai don Allah, baka neman kwabo a wurin kowa. In ma masallaci 100 za ka yi limanci kai don Allah, kar karbi ko kwabo da ikon Allah, cikin taimakon Allah za ka rayu. A ba ka ce ka yafi, babu matsala a ciki. La shakka annahu idha ihtasaba at-ta'lim wal adhan aw al-imama duna ajrin fa huwa abdu. Idan ko mutum zai iya hakuri ya karantar yayi ladanci yayi limanci, babu wani lada da za a biya shi, kawai fi sabilillah yake yi,
mala yace da ikon Allah wannan yafi falala la shakka fi hada babu kokonto akan wannan kawai kai don Allah in kana da halin da zaka iya ko ba a baka ba to kai shi yafi alkhairi karantar da addini baka bukatar wani ya baka kwabo kana limanci baka bukatar wani ya baka kwabo kawai don Allah kake yi in mutum zai wannan shine fa huwal afdal kuma haka ake bukata kowa a cikin mu yi kokarin yi Allah ya bamu ikon tabbata akan haka subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu ta'ala alam hadha huwa inda billahi tawfiq. Kafin mu shiga asalin tambayoyin da suke alaka da darasi akwai tambayan da darasin da malam yayi jiya wato lecture da yayi akan wato azaba tara da maciri ba to saboda ba a samu ansa tambayoyin ba dama mana ya musu alƙawari ya ce a hankali insha Allah za a ringa amsa to shine sai wannan yayi tambaya ya ce malam kamar yadda su suna karatu ne wato a management tech wadda kuma IT za su iya yi a banki da makamantansu wai ina hukuncin yin IT a banki. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh gabanin ka karanta tambaya ka ban takardu kwaya biyu na farko iya magana akan muhadara da nace insha Allah ta'ala in an samu dama za a gabatar kan aljakan wuta ya ce aljanna da wuta ni wuta ma na kira tukunna bukatan aljanna na iya kama ayi a gaba kuma fa huwa khairun insha Allah amma na wuta muka kira ban kuma ce ga rana ba jiya me ya ce za mu muhadara sati mai zuwa who are the Talibans shine wanda za mu magana akai malam Kabiru shi ya an karar da ni ya bukaci haka saboda ba su kan dame shi tun da furta za a yi da ya sami gashi na a baya jiyan na ba abin muhimmanci da gaggawa hikimar da yasa na gabatar da shi nace ga wanda ya lokacin saboda ya ma sun da ban kowa da topic daban da yake so ai muhadara akai to ba zai iya ne duka ba so ban ce na alƙawarin garan da zan yi ba cewa ne in na samu dama wannan dama ta Allah ce a roki Allah ya bani ikon yi ga kuma Ramadan na zuwa na biyu takarda da ka bi ko kawai yayi sallama ne assalamu alaikum malam inni uhibbuka fillahi ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi sai kuma yake bayin shawari da cewa da Allah na ƙara hakuri a rayuwa duk wanda zai mun ƙarya ko sharri kawar da kai suna mun addu'ar alkhairi kuma babu wanda zai karantar da sunna irin yadda nake yi ba amar ba wannan babu mutum da alkhairi Allah ya saka da alkhairi Allah kuma ya yafe mana kurakuran mu sai dai kawai naturally personally ne duk sharri a duniya baya dawo na ba wayo na bane haka Allah ya yi haliccin tsakani da Allah duk abin da mutum bai in sharri ne ya dawo ni ba burin mu kawai shi dai abin da muka yi na daidai Allah ya karba kurakuran mu a matsayin mu na adam ba masu Allah ya yafe mana addu'a kuma da kace kana yi to sauran ma ina roƙon duk wanda ya karu da ni ko harafi ɗaya ne don Allah mun addu'ar alkhairi Allah ya kashe ni da imani kawai abin da nake roƙo kenan wallahu ta'ala alam tambaya na masu IT a banki ba na goyon baya kai tsaye mutum ya je IT a banki in dai ba bankin musulunci ba ne saboda hadisi na farko da mai kira azaba ai da anna rasulullah akilan riba wa mukilahu wa katibahu katib ya riga ya shiga ciki ko da rubuta mutum yake da ikon Allah ya riga ya shiga ciki sai da ka bana baka shawari ka nemi wani wuri da za ka yi course ɗinka a ka'idar shari'a ba wai karanta accounting business management banking and finance shine laifi ba a yin aiki a wurin da shari'a ba ta amince ba shine laifi don malamai na musulunci ko cikin risala ka duba na al-islam wal ilm al-maddi malam yana cewa in ka karanta economics da kuma fields related to wannan za ka yi musulunci hidima da malamin addini da bai san wannan ba zai iya wannan hidima din ba na daya na biyu cikin kwazon ga ko akwai kurakure da suka saba wa addini karanta kuskure a karatu ba laifi bane karanta kuskure a karatu ba laifi bane menene laifi shine imani da kuskure darasin ka ko ka karanta abu kuskure na aqida ba laifi bane kuskuren shine ka yarda da abin haka ne daga cikin littafin al-ilmu dalibi ya tambayi malam Usaimin Allah ya gafarta masa cewa a cikin littafin na al-ilmu yana karatu a jami'a kafinsa bai rasa ne nazariyar gariba karatu ne da yake gariba ne turafi ta alima shari'a ma saba addinin musulunci karatu me matsayin wannan sai dai shi dalibin iya nufin in ya karanta ba itikadi ne ba iya nufin in zai karantar zai gyara kurakuran sai malam ya ce to in kana niyyar ka gama karatu ka zo ka gyara kurakuran a karantarwanka in kana karantar da ɗan uwanka ɗalibai a makarantar misali ya ce anta mujahidin inda Allah azza wa jalla kai a wurin Allah mujahidi ne bayan na akwai fatawa da Sheikh Sani al-Munajjid akan wani ɗalibi da ke complainin karatu da yake har akwai sabanin aqida na musulunci malam ya ce ci gaba da kan karatu ba karanta sabanin aqida shine kuskure ba imani da wannan shine kuskure amma in ka karanta ba kai imani ba laifi bane a shari'a ina fatan mun ga fahimta in ana buƙatar fatawar
sati mai zuwa ta shi malam munajjid din da ya amsa zan iya kawo muku. Ana bukata ko ba a bukata? Na'am, ana bukata insha Allah. To shikenan za a dan samu dama a yi photostatin ko da few copies a ba wa ɗalibai fatawar da shi wanda muke karanta littafin sai ya amsa insha Allah ta'ala idan Allah kai mu karatu na gaba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mai tambaya na gaba yake tambayar mana yake cewa shine yake azumi sai aka gayyace shi ya ci abinci to sai ya ce ya koshi, wai ba dan komai ya faɗa haka ba dan kada ya gwada musu yana azumi kuma su ganshi wani iri kuma shaidan ya yaudare shi yasa sai ya ce ya koshi. Shi yasa yake bukatar malam ko zai masa bayani hakan da yi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu laifi kalmar da ya kira ta wani bangare sai dai na cewa ya baya bukata shi yafi a matsa a ba da bukata saboda kalmomi akwai choice din su. Imamu Shafi'i rahimahullah na kanta da muhimmancin aiki da kalma ta dace ko da tauriya zaka yi, ko da zaka dan boye abu ne ka sai da ka san bayyana kai avoiding aiki da kalma da ta dace ba. Dalibin sa Rabi ya same shi Imamu Shafi'i rahimahullah ba lafiya sai ya ce Imamu Shafi'i qawwallahu da'afaka, Allah ya karfafa rauninka. sai ya ce dalibin asaftal ma'ana wa akhtata al-lafza, ma'anar ka dace a niyyarka amma lafazin bai dadi ba. sai ya ce masa uksu alfazak, ka rika sanya wa lafazin ka riga kar ka fita da shi tsirara. yace kana so ka ce maimakon ka ce yuzilu Allahu da'afi ne ko yud'ifu Allahu da'afi sai ka ce qawwallahu da'afi, in Allah ya kara rauni na mutu azumi kenan. to amma kana so ka ce ne Allah ya gusar da raunin, niyyarka ka dace amma lafazin bai yi ba. kula ga wannan making choice na kalma a magana is very essential. ba ka sai ka ce ba da bukata kaza kaza ba da bukata. in mutum ya doshi wajen ka matsa ya ce bai da bukata ba sai ka da bukata yana azumi ba. mu koyi kawanci bismillah bana ba da bukata habawa ne bismillah bana ba na ba ka ci ba ba damuwa shikenan sai ka kula. amma ka ce don Allah ka ci to sai ga mutum ba zai iya tunafa ya baka wani fassara ba ko bai dace ka ce yana azumi ba in ya dan maza sai ka share shi. in abu ne ya kyauta juice ne ko wani abin nan sa masa leda je da shi wala abin ne sai bari wa kuma insha Allah ko so dore da yadda ikon Allah zai tafi da kayansa. kaji ko ustazu kar ustazu bar gidanka ne baka samar a leda ba. sai kuma wannan yake cewa malam an yi bayani ne akan falalar wani aiki sai ne sha'awan aikin na yi wannan aikin saboda wannan falalan, to bayan na aikata aikin sai na fara samun shubuha kada dai ba dan Allah ne ba kuma ya kasance ba na samu, amma dai saboda dai falalan aikin wato yayi aikin, ina hukuncin wannan aikin? Shedan ya sa wa shubuha a wurin kenan. in kana kokon da sai kai ta roƙon Allah gafara kai ta istighfari. shi yasa manzon Allah ya kula kamar yadda Imam Sanani Amirul Yamani hafizahullahu ta'ala yake fara, kana idan da sallah assalamu alaikum warahmatullahi assalamu alaikum warahmatullahi kake na farko a bakinka astaghfirullah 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 Allahumma anta salam. dai gafara kake nema ko ba kai so kana neman gafara to duk aikin da kai kake tuna shi karshe dan ya bata kai ta neman gafara Allah, saboda ba za ka taba amintuwa da wani cewa shedan bai kawo hari ba. wannan kuma duk wani mutumin kwarai yana ganin wato yanzu da aka fara kanta ikhlasi a duniya ka sa abin da kai ikhlasi yi wahala tambaya nake muku akwai abin da ka san da kai shi to wannan shi yasa in Allah yake bake ka fara zargin kan naka kana tsoron kar ba don Allah kake ba insha Allah in ka tabbata kai ka kama hanyar tsira. Allah ya samu a ciki. sai kuma wannan yake cewa malam shine a karatu yana da dan murya mai daɗi to sai ya kasance wai za a jaraba a makarantansu kuma kusan ana so wai a yi wato a ɗan rera murya to sai ce idan ya ƙara gyarawa ya yi ɗin hakan shi ma zai bata masa aiki. babu damuwa dan kayi karatu mai daɗi don saboda ai asar ya ce mana zayyinul qur'ana bi aswatikum, zayyana qur'ani da sauti babu laifi matukar dan adam rabonsa bai shiga ciki ba. dalili kuma akan wannan kuma ko da wanda yake alƙalanci kake so ka karanta gaba gare shi ka kiyaye kurakurai babu laifi dogaro da hadisi na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ma nake cewa na ji karatu kaje ke cewa Allah ya ban san kaji ba ai da na san haka da na kyautata maka shi wannan Allah ya faranta manzon Allah rai yake nufi sai an ka farantawa rai ne wanda ya dace amma na farko don Allah kake da wannan malamai suna ga babu laifi akai amma dai Allah shine number 1 mafhum tayyib wallahu ta'ala a'lam. sai kuma wannan yake tambayar malam yake cewa idan yana neman wani abu a duniya
zai iya yin azumi musamman don wannan abin? ya halatta mutum ya azumi don wannan shine tawassuli. Allah ya kira shi a cikin ayoyi biyu a Qur'ani, na farko suratul Maida aya ta 35 ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasilata, na biyu cikin suratul Isra aya ta 57 ulaika alladina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila. kaga a shikenan ya halatta ka ne tsani. malamai suka raba tawassuli biyu, akwai tawassuli shari'a akwai tawassuli bid'i. na shari'a shine ka kusanci Allah da aiki da kwarai, shine kamar yin azumi, yin sallah, yin sadaka, ko kuma bi du'a rajulin salih. na biyu ka roki mutumin salihi ya maka addu'a, taimaka min da addu'a, kana zata mutumin kwarai ne. na uku asma wa sifat na Allah, kan da Qur'ani da sifofin Allah kai addu'a. tawassul bid'i shi ne tawassuli da jahin mutum ko jahin manzon Allah, ka ce dan manzon Allah, wannan addu'a bai inganta ba, sai dai ka ce dan imani da manzon Allah, wannan yayi. wallahu ta'ala a'lam. sai kuma wannan yana so ne a jawo hankalin shari'a commission, wai saboda akwai masu sayar da greeting cards wadda akwai ayoyin alkur'ani a ciki, kuma kusan kamar suna wulakanta shi ne saboda ba musulmai ba ne, ko me malam zai ce? wannan information din bai isa ba. inda akwai wuraren da ka gani ne sai ka bayyana nan da wani wuri ka baka da ana sayarwa. nan batu ga irin walakancin da aka yi, ina fatan mun fahimta. idan aka samu wannan information ne sai a duba insha Allah ta'ala, wanda za a iya yi aikowa na akwai shari'a commission insha Allah ta'ala. wallahu ta'ala a'lam. sai kuma wannan ke cewa malam mace ce ta sha ruwa wato dan ciki, sai ya kasance ga azumi ya zo kuma ba ta rama ba. to misali wai idan azumin ya zo, shin in za ta ciyar yaya za ta ciyar, in ciyarwa za ta yi? abin da ya fi zama daidai mun sha bayani saboda asar da ibn Abbas da kuma ibn Mas'ud, ibn Abbas da Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu na karkashin ayar da Allah ke cewa wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. imam ibn Qudama cikin al-Mughni da Salim bin al-Hilali da Ali Hasan Ali az-Habir cikin sifar saumin nabi sun bayyana cewa yin azumi ciyarwa shi ya fi dacewa. ta rika ciyar da sa'i dai a kowane azumi, ta yi gaggawa yi gaban Ramadan ya shi ya fi dacewa. maganar mata rama abin ba shi ne ya fi dacewa ba, ciyarwa ya fi dacewa bisa ga fahimtar sunna. wallahu ta'ala alam. an ce lokaci ya yi insha Allah ta'ala.